sai ka ga abin ya zo maka sai a ce ga account number ka, amma kamar number waya shi wannan mutum zai iya neman irin wanda yake so. Wasu ma sukan sa a musu number waya nasu na musamman. To kamar number wayan da yake da 7 da yawa a cikinsa, to ya dinga sayan irin wannan number wayan, zai dinga samun yawan kiraye-kiraye. Idan data ne yasa zai dinga samun yawan alkhairai insha Allah. Kuma wuridin da ya kamata ya dinga yi don samun buɗe da ɗaukaka akan komai, don samun biyan buƙata da duk wata nasara, shine ya wasi'u ya nuru ya hakimu. Ya wasi'u ya nuru ya hakimu kafa 7 ko 27 ko 7,000 ko 700 ko miliyan 7 duka zai iya yi. Wannan su ne abin da yake tafiya. Kuma sana'o'i da ya kamata ya ƙara da su, ƙananan sana'o'i wancan mun faɗa manyan wanda su danganci aiki, su ne transportation da communication, irin su sai da wayan hannu, a irin su fatauci, irin su sai da katin waya, irin su buɗe POS ɗin nan, a dinga harkan canji, duka sana'o'insa ne. Da kuma koyarwa, ko buɗe makarantu ko kuma koyarwa, ko novels irin tatsuniya ɗin nan da ake, ko shirin fim. To in Allah ya yarda duk zai samu buɗe da ɗaukaka. Wannan shine a takaice. Na'am, to alhamdulillah. Ba mu sani ba malam ko akwai